Assalamu alaikum warahmatullah. Yan Nijar barka da yau, da fatan duka kowa da kowa lafiya, kuma barkamu da Juma'a. Hira tsakanin mu 'yan Nijar. Ina so in ce a gaishe ku ko a gaishe mu duka 'yan Nijar. Da na gani cikin wannan satin duka kowa da kowa ya hito, babba da yaro, mace da namiji, malamanmu namu na Nijar masu albarka, da 'yan gwagwarmayarmu na Nijar, da har mawaƙanmu na Nijar, yawanci dai kam cikin social media an hito an mai da radi don a kare ƙasa. Wannan shine kullum muke kira na cewa mu falka, mu tashi, mu san cewa ƙasanmu nan ban mu kamanta, mu san cewa idan an taɓa mana ƙasanmu an taɓa mu ne, an taɓa uwayenmu. Kun hito kun yi taraddi, kun yi taraddi, ya yi kyau. Kun yi da wa'azin, kun yi da waƙan, kun yi da zagin, duk da cewa zagi ba abun yi bane, ba al'adarmu bane na Hausa, amma duk masu yi sun yada. Wannan 'yan Nijar mu ci gaba da yi, ya zamanto wallahi shine muke ta faɗi. Duk wanda ya taɓa mu, in abun da yi mana mu maida mishi. Babu zancen wai ku yi haƙuri ka ku yi haƙuri, a taɓan mu a ƙasan mu aka taɓa, a duka faɗin duniya. Duk wanda aka taɓa mishi ƙasa bai shiri da mutum. Akwai wanda ƙasashe ne in an taɓa su har yaƙi suke kai ma wata ƙasa tun da an taɓa musu ƙasansu. To mu ma haka ne zan mu ci gaba da yi, da fatan kuma dukkan mu 'yan Nijar duka gaba ɗayan mu, wai ba zancen social media ba kake, a'a har bisa wata hulɗa, wasu kasuwanci, wasu alaƙoƙi daban tsakanin hukumomi, tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin wane ne, in dai mutane ba su mutunta mana ƙasanmu, su tahiyansu mu cire alaƙa mu da su, mu nemi mu yi alaƙa da wasu wanda suke gyara mu. Allah kullum yana baka arzikinka, yana baka abunka a wurin da za a girmama ka. Allah da kanshi ba zai yarda ka je ka neman wasu arziki ba a wurin da za a rika wulakanta ka, da ba a girmama ka. Kenan 'yan Nijar masha Allah, a gaishe ku, sannunku. Kuma a wannan ranar Juma'a muke kiran da mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu ci gaba, Allah ya sa tahiyar mu ta yi kyau. 'Yan arewacin Nijeriya kuma wallahi mu dai 'yan Nijar, Allah yana ganin zuciyarmu, muna so muku alheri ne, shi ne yasa muke magantawa a abun da ya shahe ku. Muna so muku alheri ne, kuma mun gani cutan da aka zo aka yi mana a cikin ƙasanmu, da haɗin bakin 'yan siyasanmu, da haɗin bakin ƙasashen waje, wanda su kawai arzikinmu suke kallo, bai dame su mu mutu ba, mu yi yunwa ba, mu yi jahilci ba. Yanzu alhamdulillah Allah ya kama mana, ya fidda mana, shi ne muke fatan kuma 'yan arewacin Najeriya ku hita. Me yasa muke cewa 'yan arewacin Najeriya? Kudin Najeriya sun ci gaba, sun kama, masu kudinsu da sauransu da 'yan siyasansu suna dan kokari, suna kama musu, kuma turai suna kama musu. Amma wa ake so a bata, wa ake so a talauta, wa ake so a kashe, wa ake so a kwashe mishi arziki, shine dan arewacin Najeriya. Da fatan za ku gane, zan mu ci gaba kullum da yi muku addu'a arewacin Najeriya. Amma duk malaminku ko dan siyasanku ko mawakinku ko dan vloggerkinku in ya hito ya taba mun Nijar, matasanmu ba za su mushi rahama ba, kuma mu ba zan mu ce musu su yi haƙuri ba. Sannan kuma a cikin ƙasa 'yan Nijar duk in suka ga wani ya shigo wanda ya zagi ƙasanmu, jiha dai sai ya ce ba ya so, sai ya ce wayo Allah, sai dai Allah ya hidda shi daga abin da zai same shi. Allah ya samu dace. Juma'a Mubarak.